using feature trade. So the farko dai idan ka shiga Binance dinka wannan shine anan kasa ga wallet ga feature wallet ga trade ga kuma market ga home. Amma na zaka fara tabawa shine matsayinka zaka tabbatar da cewa wallet dinka kana da at least kana da USDT stable ko kuma duk wani coins da kake so kai trading din sa a feature trading. Wannan shine feature trading da ka shiga kai tsaye haka zai nuna maka. To anan sama ka duba da kyau za ka ga USDM ga kuma US coin M. Abinda waɗannan suke nufi anan shine wannan zaka yi trading din su da USDT ne kamar Bitcoin haka kun gani. Waɗannan duka fees ne SRP waɗannan duk wanda ka gani anan zaka yi trading din sa da BEF da USDT normal wanda idan ya tashi USDT za a baka idan kuma ya fadi USDT din dai da kasa shine wanda za a dauka. Wannan a takaice kenan. Sannan abu na gaba mu kula sosai musamman idan ka zo daukan coins din da zaka dauka. For example yanzu kai searching BTC alal misali kana son kai trading na BTC to ga wani guri nan daga ga BTC perpetual ga kuma BTC quarterly ma'anan wannan 0924 din nan shine wannan 09 shine month 24 din nan kuma shine date zai yi expire wannan contract din yana yin expire dan haka idan ka dora trading dinka kuma ya kasance cryptocurrency din bai kai baka samu riba ba har izuwa 24 ga watan 9 to automatically wannan contract din ya kare. So advisedly wanda muke so muka fi so mutane su amfani da shi shine BTC USDT perpetual ko BUSD in dai perpetual din nan ne kawai baka da matsala in zai shekara ba zai yi expire ba wannan contract din baya expire. Sannan akwai abin da ya kamata ka kula da shi to zaka ce me yasa to perpetual BTC perpetual price din sa is different da kuma price din BTC quarterly perpetual and quarterly. Wannan is just an example nake yi zaka ga BTC yana nan 47,380 something nan kuma a quarterly yana 47,864 ka ganshi kaga bambancin da yawa matuka sosai dan haka kar wannan ya rude ka kace bari ka je ka shiga wannan mudin in dai ka san cewa baka gama analysis mai kyau ba. Wannan shine kamar a takaice. Then let's go back and see what is going on. Then sai mu koma coin M. So alal misali kana da